Murna Hausa Top TV tasha al'umma, muna roƙonka idan wannan ce shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan sai ka zo ka taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne za ka ringa samun labarai zafafa da ɗumɗumin su da zarar mun ɗora. Amfana bayan ka ɗauko wannan application ɗin kai tsaye zai zo maka akan wayar kamar yadda kuke kallo. Wannan shine application ɗin, kai tsaye zaka zo ka danna shi. Bayan ka danna shi zai tambaye ka bashi dama, sai ka bashi dama. Wannan application ɗin na kamfanin Google ne, kamar yadda kuke kallon sa. Wannan application ne ingantacce, ba shi da wata matsala komai da komai, kuma sama da mutum biliyan 1 ne suka ɗauko sa. Kai tsaye bayan ka danna shi zai kawo maka nan, zai ce maka no contact cash, kamar yadda kuke kallo. Gashi anan ya ce maka no contact in this account. Kai tsaye zaka zo ka danna nan, zaka zabi asalin account ɗinka, ko kuma misali yanzu kamar yadda kuke kallo, idan ka sai waya aka sace ta, ko kuma wata waya kake amfani da ita, kai tsaye zaka zo ka samu wannan email ɗin da yake kan wayar nan taka. Kai tsaye zaka dawo da wannan lambobin naka cikin sauki da kwanciyar hankali, domin na san idan ka sai waya kai tsaye zaka fara sa mata email ɗinka, domin yawanci YouTube zai bude ba, wasu abubuwan duka ba su bude ba sai da email ɗinka. To don haka kamar yadda kuke kallo, kai tsaye yanzu ni tsanan zabi email ɗina wanda na cike shi da waccan wayar. Kai tsaye zan zo na danna nan kamar yadda kuke kallo. Bayan na danna nan kamar yadda kuke kallo, yanzu nan duka nambobin wayoyi na sun dawo, ga su nan kamar yadda kuke kallo. Kamar yadda kuke kallo nan ga nambobi na ne, duka nan sun dawo cikin sauki da kwanciyar hankali. Yawancin nambobin ka duka zaka dawo da su ba tare da ka samu matsala ba tare da ka sun bata ba, ko da an sace waya ka. Yanzu misali idan ba wannan nake so ba, da na duba wannan account din shi ma kamar yadda kuke kallo, shi ma yanzu kun gan shi haka, ga duka nambobi na ne wannan, su ma nambobi ne wanda nake amfani da su. Kai tsaye duk da ka tashi zaka dauki namba ka canza account ɗinka, wannan account ɗin da ka taba amfani da shi, misali email ɗinka, kai tsaye kana saka shi, nambobinka duka za su so cikin sauki da kwanciyar hankali. Wannan application din yana da matukar muhimmanci, kuma yanzu misali idan kana so ka sharing, kai tsaye zaka yi haka. Misali idan wani ya ce ka turo mai nambobi, ko kuma kana so ka tura su wani gurin wanda baka so ka ƙara bata, kai tsaye zaka zo ka danna sharing, zaka tura su a duk inda kake so cikin sauki da kwanciyar hankali. Sannan da kanan gefen kamar yadda kuke kallo, zaka iya danna wannan application din, zaka iya zuwa ka danna nan misali all contact. Misali idan kana neman wata number waya ka neme ta ka rasa, ka duba a wancan email din ba ganta ba, ka duba a wancan email din ba ganta ba, kai tsaye zaka zo nan ka danna nan all contact kamar yadda kuke kallo. To duk wasu nambobi da suke a cikin a wayan nan taka wanda ka taba sa su a waccan wayar taka, duka za su zo in dai duka email din ka saka su a nan waya. Kamar yadda kuke kallo gashi nan an ce mun nambobin 1214. kai tsaye zaka zo ka zabi duk wanda kake so. Na tabbata idan kai haka zaka nemo duka wata number taka da tabbata. Okay yan wa, kamar yadda kuka gani a nan bidiyon namu zai da aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like, sannan ku sharing domin yan uwanku da yawa su ma su gani su amfana. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.